siyasan nan da ba daɗi kawai gaskiya siyasan nan ta dole mu ne masau wallahi gaskiya ai sauyi dole canji yanda ake ai abin da nake so ku sani wallahi in Allah yadda Allah da sai an samu wanda mu samu wallahi sai Allah ya sa Allah ya kawo mana sauyi kawo mana sauyi sauyi na gari wallahi kawo mana sauyi na hango siyasan da Allah ya zaba mana abin da ya fada kai tike Tocin, ina za ka je zan je wajen katin zaɓe ne. kai me za ka yi da katin zaɓe Ka ji Honorable Abdullahi Muktar Dan Sani ya fito a matsayin ɗan majalisa na jiha mai wakiltar kamar kuma Geza ba a ƙarƙashin jam'iyyar PDP mai alamar lema ta Baba Atiku. oh ko hi nake ji ana faɗe a rediyo Shifa, wancan da ya dan sare shifa, kai ni dai na ji Da matasa. gaskiya mutumin nan yana taimakon al'umma shifa. gaskiya wannan rabin cikar Abdullahi dan Sani To dalilinsa zan je yanzu zan yi katin zaɓe in habba ku da ku yi hanzari ku zo ku yi. yanzu dai katin zaɓe za ka je ka iyo Shifa, na honorable Muktar Abdullahi Dan Sarai. Dan Sarai Eh, mai wakiltar karamar hukumar mai Geza wakiltar karamar hukumar Geza a matsayin jiha ɗan majalisa na jiha. na jiha Zan wuce na can jam'iyyar PDP A- mai alamar lema ta Baba Atiku. ta Baba Atiku ita. Da don dai gaskiya. haka ne Eh, mu ma ba abin da ba za mu muna to sai kati za mu je mu iyo na sai kun zo. gaskiya idan dai Allah ya ba wa honorable Muktar Abdullahi Dan Sarai gaskiya na matasa za su ji daɗi za mu huta ai jama'a kawai kai muka mun huta kai Allah ya ba honorable Muktar ta yanke saka Dan Sarai kujeran nan za mu je da haka yanzu ba abin da zan yi eh da ƴaƴana da ƙannena zuwa za mu tattaro su yanzu da ƴan gari yanzu a tafi Yau mu ma mu tattaro mana. ba abin da za mu To ai tafi shikenan, haka ai mu ya haka za mu yi. Atikun kawai atikun dai